Domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ku ji ƙyalan ya dira a wuyarku. To jama'a salamu alaikum. Masoya muna gaya muku wata sabuwar tasha da muka buɗe. Sunan wannan tasha Sonal Zazzau TV. Sannan akwai fim da za mu fara ɗorawa mai suna Tafiyar Sirri. Insha Allahu in ka danna wata ƙararrawa in dai mun ɗora Tafiyar Sirri ƙarau za ka ji fim ɗin an faɗo maka da shi jikin. Za ka sha kallo, za ka yi dariya, za ka ji haushi, za ka yi fushi, za ka ji gaba ɗaya duniya ce maka daɗi. Amma sai kun danna wannan subscribing ɗin na wannan Sonal Zazzau TV za ku ji dish. Na gode. Assalamu alaikum jama'a, sunana Khadija Abdullahi. Kamar yadda kuka sani Hajiya Badiya a kwana 90 maman Yasmin. A yanzu haka na ƙara fitowa Hajiya a wannan fim mai suna Tafiyar Sirri. Ku biyo mu ku sha kallo a channel ɗinmu na Sonal Zazzau TV. Ku danna alaman ƙararrawa domin ku sha kallo. Muna tare da ku, kuna tare da mu. Sannan fim ɗin nan fa shaƙin fim ne ingantacciya, ga nishaɗarwa, ga faɗakarwa, ga ni'imantarwa. Muna tare da ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Nura Gangara wanda aka sani da Tumsai. Ina ɗauke muku da wata muhimmiyar sanarwa ta mun buɗe wani sabon YouTube channel mai suna Sonal Zazzau TV. Za mu kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Akwai wani sabon series namu wanda za ku fara gani nan ba da daɗewa ba mai suna Tafiyar Sirri. Kar ka saki a baka labari. Ku hanzarta, ku buɗe, ku kalla, sannan ku danna mana ƙararrawa. Da kun ji ƙyalan-ƙyalan to kun samu shiga. Naku Nura Gangara. Muna godiya. Na san kun sani ni ne DPO na kwana 90, sannan kuma DPO na fito a wannan shiri na Tafiyar Sirri. Ku ci gaba da danna mana ƙararrawa domin kallon Sonal Zazzau TV. Tafiyar Sirri, ku zo mu kalla tare.